Muhammad manzo mursali Muhammad manzo mursali Shirin fada akwai su Zubairu akwai Ali Sa'adu da Sa'idu akwai su a fili Shirin fada akwai su Zubairu akwai Ali Sa'adu da Sa'idu akwai su a fili Wanda mutanen Makka suna faɗi ga al'aminin garinmu na ɓoye da fili Wanda mutanen Makka suna faɗi ga al'aminin garinmu na ɓoye da fili Amma kuma sanda ya sauka Banu Sa'ad Sadiyawa sun murna da zuwa ne Amma kuma sanda ya sauka Banu Sa'ad Sa'adiyawa sun murna da zuwa ne Amma kuma sanda ya sauka a Busra Bahira ya shaida da zuwa ne Amma kuma sanda ya sauka Samaniya mala'ikawa sun murna da zuwa ne Amma kuma sanda ya sauka Samaniya mala'ikawa sun murna da zuwa ne Amma kuma sanda ya sauka garin Quba Qubawa na murna da zuwa ne Amma kuma sanda ya sauka a Yathriba an sa'arawa sun murna da zuwa ne Amma kuma sanda ya sauka a Yathriba an sa'arawa sun murna da zuwa ne Ya sasanta Ausu da Khazraj sa'insa ya ce a daina faɗan nan ya isa suka bi shi saboda uban tafiya ne a tuntuni ya shirya da Quraizatu suka karya amana ya fita fili Mai gidan Raihana da Mariya Muhammad ka iya tarbiya shi yasa sahabai suka samu mahalli Mai gidan Raihana da Mariya Muhammad ka iya tarbiya shi yasa sahabai suka samu mahalli Alhamdulillah Idan dai ana gwarama da maza ke in ana magana ta gwagwarmaya to ai ashabu suna gaba suka ɗauko tutar ɗaha a fili In dai ana gwarama da maza ake in ana magana ta gwagwarmaya to ai ashabu suna gaba tunda mai albarkar nasu ne sun kafa tutar ɗaha a fili waye zama da shi jikan Hashimu in ba sahaban nan ba da ahali waye zama da shi jikan Hashimu a sai dai sahabai sai kuma ahali wanda duke kan wata martaba bai kai darajar nan ta sahabu ba sun yi imani sun ganshi a fili wanda duke kan wata martaba bai kai darajar nan ta sahabu ba sun yi imani sun ganshi a fili Sufa sun ga Rasulallahi ne da idan su na zuci da ɓoye da fili Sahabu sun ga Rasulallahi ne da idan su na zuci da ɓoye da fili
ahbabuna ashabuhu kaunar su nake fa buhu abinda yasa nace haka dalilai ne zan zo da su ai na farko dai sahabansa ne na biyu aminai nasa ne na uku almajiransa ne na hudu masoya nasa ne na biyar gare shuhada'u ne na shida kwamandodinsa ne na bakwai fayardaddinsa ne na takwas jakado nasa ne na tara mashawartansa ne goma halifofinsa ne dubu umar dubu abubakar uthmani da ali ya rika duk waɗannan masu rikansa ne to jama'a ashe kwanna da dalili sahabati na yi yaban kuni domin darajar ɗaha kusan da ni dan darajar na asan da ni dan darajar ahlul baitin rasuli alhamdulillah